Allah ke ina da tambaya wai suwaye yan kidnapping sannan suwaye Boko Haram kai mufa a daina rena mana wayo kuna ta basu makamai dan kun ga ku ne masu mukamai su samu talaka su je su damai gashi suna ta kashe mana malamai Toto da sake an ba me kaza kai don kuna mana kallon marasa kai shi yasa kuke nuna mana san kai zato zunubiya ma bani da laifi kun mana shigo babu zurfi kafin mu farga kuka tura mu kuka zauna kan mu kuka danna mu muna ta ihu sai kuka kyale mu kuka ce mu muka tura kayan mu to ku ji tsoro na Allah ku san cewa za ku je ku tadda Allah kuma kun san shi ba ruwan shi da dola zai sa wala kire ne yayi muku illa day of judgment is the day of payment so make good arrangement an yi magana sai ku ce Fulani to mun yadda an kama Fulani amma su waye suke ba su makaman da suke zuwa har su je su ji rauni kalubale ga manyan arewa ko kun dauka za mu kasa ganewa to dole ne ku faɗa mana wai su waye yan kidnapping sannan su waye Boko Haram kai mu fa a daina rena mana wayo kuna ta ba su makamai dan kun ga ku ne masu mukamai su samu talaka su je su damai gashi suna ta kashe mana malamai kuna kallo ana cutan arewa daga dade ana ba ku percentage shi yasa kuka bar su yi busted a daura talaka a kyala wanted wata ran za mu rugurguza kantar kwana taba ta suna na addini musulunci shi ake ta ne bayan shi ya hana zubar da jini kai wannan lamarin akwai shi da mu ne an ce mana gwamnati na da karfi amma yan ta'adda sun fita karfi shekara 10 an kasa musu komai su zo su kashe musu kwashe komai gashi an hana mu mai musu komai mun kashe a ce mun karya doka bayan gashi su suna karya doka wannan shi ake kira da hauka a gabanka a ci zarafin yarka sannan a kwashe duka dukiyanka ko ba kai magana ba a kashe ka ana barin mataye da marayu ba abinci sannan babu karatu wai a haka ne kasan za ta gyaru a can Maiduguri an tara marayu jihar Yobe ma an tara marayu Sokoto Zamfara Katsina Kaduna Niger nan masu ake yi a tara marayu kaga shikenan arewa ta mutu wannan shine kudirinsu amma sun manta ilahu ya fi su